hannunka mai sanda baɓatu kamar soda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka. Ai ina faɗa miki abu da ƙauna. Ina matuƙar jin daɗi na zama da ke domin duk wuraren join ina wa gayu hit da ke saboda babu wani gaye da yake zuwa da macen da nake zuwa da kamar ke. Kawai sai dai matsala ta kin gane kwana biyu da ban je clubbing da ke ba gaba ɗaya abun babu daɗi. Idan na je clubbing sai in ji babu daɗi kuma sai in ta turowa gidanku ana cewa ba kya nan. Me yasa haka ne? Ka san wani abu? Wallahi ka san idan babana na nan ko baya bari na in je ko ina ne. Amma idan ka zo baya nan to duk inda kake so mu je zan iya biyan ka mu tafi. Ha, to ai ko idan dai haka babanki shi yake bani matsala dan haka zan shammaci baba sai na ga baya nan zan lallabo in zo in turo a yi min kiranki. Saboda kin san fa idan na je clubbing din nan babu ce wallahi gefe nake kuma sun na karewa matan clubbing din nan kallo sai in ga ba su kai ki ba. To dama ko kuma sun kai ki ma ina zan kula su na san ki da kishi. Allah baby shi yasa nake bala'in san ka. That is why I really love you. So yanzu abin da za a yi kin gane za mu yi waya. Dan dawo idan na tashi dawa da me zan tawo miki. Ka san abin da na so ne. Shawarma. To shikenan zan ka. Sai mun yi waya. Bye bye. Ah, kaga da Allah idan ka shiga ka kira min yayarka kaji? Yayata? Eh. Yau akwai jijjigewa a clubbing. Kai, ai a rayuwa babu yarinyar da nake jin daɗi in na je clubbing kamar yarinyar nan. Ai yarinyar nan ina jin daɗin zuwa clubbing da ita haba. Malam. Baba da fitowa. Yawwa barka ne. Kai ne ka aika ana sallama? Ina ga yaron nan kuskure yayi. Ba da kai nake sallama ba, ina ganin ka turo min yaron sai in tura shi ya kira min wadda nake sallama da ita. Ya aka to ina jin ka. Dama ni saurayinta ne to kuma mun yi alkawari da ita za mu dan je gurin shakatawa daga nan kuma za mu dan je clubbing to shine yasa na ce wallahi to dan daga kanka kaɗan kalle ni to ni ne babanta. Na lillahi wa inna ilaihi dama ba wai ita nake abu dama ni malamin makarantar islamiyyar su ne ya turo ni ya ce da Allah kwana biyu ya ga baya ganin ta da Allah in zo in ji ko lafiya to amma dai na fahimci ma lafiya take dan haka ni ya isa haka kuma ba za ka taho ba sai na yi maka nasiha wato wannan shine ihu bayan hari an ce faɗi gaskiyarka na ɗaure ya ce a sake ni a bani 'yan kayana da aka karɓe aka ce in aji to yanzu abin da nake so da kai wannan yarinyar ka san ya ce kuma haifarta a kai kuma kai ma namiji ne wata rana kana sa rai za ka yi aure ka sani wannan yarinyar yar wani ce matar wani ce jikar wani ce uwar wani ce kakar wani ce duk wannan abin da na faɗa guda 5 ka san ta haɗa shi kai ma ɗan wani ne uban wani ne ko uban wata ne kakan wata ne jikan wata ne kai abinda ba za ka so a yi ma ba kar ka yi da yar wani ba za ka so a yi wa yarka haka ba ba zan ɗauko ma manya ba wannan haka yake ba za ka so a yi da jikarka ba ta ma kanwar wani ce kuma yayar wani ce dama baba wallahi da dai dan waskewa zan amma kuma na ji daɗin tsayawa da na saurari bayanin naka kuma bayanin ka ya kama jikina mutuka da gaske insha Allah ni wannan shine na ƙarshe kuma in Allah ya yarda ba zan ƙara kai ɗan wani saboda raina ya so su da kace kanwata sai na ji ban ji daɗi ba to na tabbata dukkanin wanda yake da kanwan aka yi mata shi ma ransa ba zai daɗi in Allah ya yarda ba zan ƙara kai ɗan wani wajen shakatawa ko clubbing ba insha Allah to abin da nake so kullun ka kasance mai tsoron Allah ka ji tsoron Allah insha Allah yawa saboda duniya yanda kake ganin ta
wanda bai zo ba tana jiransa, wanda ya zo ta gama da shi. Mana gode ba. Allah ka shirin addini. Amin baba. Ba shirin kaji a shugo ba. Amin baba. Da mun ban yi nisa da tarbina ba ma. Stop. Kan jima ba. Halin mutum da ma bai canja saiti ba, kowa da halinsa ban san dalili ba, wasu na da surutu ba su kulla mawut ba.